Bari in gaya muku wani abu, duk buɗewa idon mace, duk wayewan mace, duk ilimin mace, idan baka satisfying ɗinta ba za ta iya ta gaya maka wane kaza you are not trying ba, ka gane? To kai kuma based on yanayin da kake yi zaka gane kokarinka, zaka gane kuma rashin kokarinka. Amma ina ba ma maza shawara da ku zo ku siya wannan maganin, ko kana da kyau kai kara da wanka. Wannan maganin da kuke kallo yana da kyau sosai, traditional ne, is pure herbal. Irin is bai da side effect ko kaɗan. Masu ciwon suga suna sha, masu ciwon waye manya da tijawa suna sha. Maganin nan ya samu yabo da dama a gurin manya mutane. Yana maganin sanyi, yana maganin basir, yana maganin katsala, yana hana saurin kawowa. Abin da yafi burge ni game da maganin nan kenan, idan ka sha sai ka dinga sha jin wani karfi a jikinka. Sannan matanka, she will respect you more. To place your order, chat me on WhatsApp with this number da yake ka. Bayan na yi video jiya, mutane mata da maza suna zuwan business line ina suna tambaya na, oh sai ya daya zan yi in gane ni namiji ko na mace idan ina da infection. Na gaji da bada ansa, so I decided to do this video, ka gani ko ki gani. Namiji na farko zaka dinga kalla, idan ka sa box size wani ruwa zai dinga fita maka haka kaman pig milk, yana bata maka wando, koko ka ji kana dan kaikaya gabanka a cikin mutane, yana dan maka kai. Mace kuma zaki gan in kin sa pants yana kina fita da farin ruwa ko kananun kuraje a gabanki ko da dai sauransu, ko gabanki na wari, to duk sign din infection ne. Idan ka san yana maka haka ko kin san yana miki haka, ka je ka nemi magani ko a ina, ko ba a gurin mu zaka siya ba, ko a ina ne ka je ka siya. Amma muna siyar da maganin infection na mata da na maza. And you know your baby girl, I'm real low. All my product is tested and trusted. Kar ku bari a baku labari. Sai na ji ku.